يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَّعْدُودَات فَمَن كَانَ مِنكُم مَّرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرشادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma kuma a cikin wannan sura mai albarka suratu Tauba ko kuma suratu Bara'a. Idan ba a manta ba a darasinmu da ya gabata a jiya muna ta ci gaba da maganganu akan mutanen da Allah Ubangiji ya ambata a cikin Alkur'ani. Kamar yadda muka sani ita suratu Tauba daga cikin sunayenta da aka bata kamar yadda riwayan da muka yi a farkon sura daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma yana magana akan cewa
ambata suna yede wa daga chikin suna yang hadda al-fadiha watu me palasa. Wannan palasa da take yi harma Abdullah ibn Abbas yake cewa Allah Ubangiji bai gushe ba yana cewa wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, yace har sai da kowa daga cikin mu ya rika tunanin kafin a gama suratul tauba shi ma za a fadi abun da laifin sa ne in yaji zai san da shi ake. Za mu ga cewa idan muka fara ta tun daga lokacin da ta fara da innama yasta'zinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raybihim yataraddadun, daga nan aka fara wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, aka zo aka yi wa minhum man yalmizuka fis sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idhahum yaskhatun, aka zo aka yi wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, aka yi wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, aka yi wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, har aka tafi aka yi magana akan munafircin baro baro da kuma yanda suka kakkasu, inda Allah Ubangiji yayi maganan al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah ala rasulihi, amma ciki ya rarrabe yace wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu magraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, yazo yewa min man hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum, to daga nan sai aka kakkasa aka ce a cikin jama'an nan wa min man hawlakum min al-a'rabi akwai munafiqun akwai kuma min ahli al-madina, mutanen ku na gefe daga cikin larabawan kauye akwai munafikai a cikin su, akwai kuma ƴan cikin garin Madina wanda maradu ala nifaqi sun kware sun goge akan munafirci la ta'lamuhum, baka san su ba ma, nahnu na'lamuhum, Allah yace mu kan mun san su, sanu'adhibuhum marratayn thumma yuraduna ila adhabin azim, to amma bayan su sai aka ce kuma wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, akwai da yawa daga akwai wasu jama'a daga cikin su wanda i'tarafu bi dhunubihim sun yi i'tirafi da zunubin su, dan haka su in an kalli aikin su za a ga sun gwamutsa aikin lada ne da aikin kirki, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim, shi ma Allah ya kusata ya karbi tubar su, wanda muka ce sun kai wajen mutum 10 kamar yanda mafi yawan malaman tafsir suka tafi akan sa, cikin su akwai su Abu Libaba al-Ansari, Abu Libaba al-Ansari wanda nake cewa yanzu haka a Madina akwai ustuwana wani ginshiki a masallacin manzon Allah wanda ake ce masa ustuwanatu Abi Libaba ko kuma ustuwanatu Tauba, yanzu haka idan mutum ya daga kansa can sama ya zai ga rubutun a ciki, dama mafi yawa inda mutum yana bin diddigin tarihin zai gane su akan haka, wanda ya daure kansa a jikin wannan ginshikin sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba za a kwance shi ba sai manzon Allah ne zai ce a kwance shi ko kuma manzon Allah ne zai kwance shi da kansa, to aka ce su suna cikin wadanda khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sai wani kasan kuma wa akharuna murjauna li amri llahi imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim, akwai waɗansu jama'ar su kuma an jingina al'amarinsu zuwa ga al'amarin Allah, wato an bar su an jinkirtar da su, Allah ne kadai zai yi magana akan su ko ya karbi tuban su ko bai karbi tuban su ba, wanda su ne muka ce su ne mutum ukun nan wanda muka kawo maganar su a jiya, Hilal ibn Umayya da Mararat ibn Rabi' da kuma Ka'b ibn Malik, wanda su ma cikakken bayanin su zai zo ne a cikin fadar Allah subhanahu wataala da yace wa ala thalathati allazina khulifu. Na'am, to dan haka yanzu sai kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da kawo mana waɗansu labarin wasu mutanen diddai cikin waɗannan mazajen da suka zo cikin suratul tauba, shine inda Allah yake maganar allazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal muslimina wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakathibun. Allah Ubangiji yayi magana anan yace alladhina takhazu masjidan diraran,
kasani cewa waɗannan mutanen da suka riki masjidan wani masallaci diraran amma sun riki wannan masallacin ne saboda waɗannan abubuwa guda hudu da Allah Ubangiji ya faɗa diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl saboda waɗannan abubuwa guda hudu ne suka riki wannan masallacin nasu ko suka gina shi dan haka anan sai a ce to wannan masallacin wanda ya hada waɗannan sifofi guda hudu ya kamata a bashi ya zama ya ci gaba da amfani koko bai kamata a bashi ba to wannan abin da yasa Allah subhanahu wataala ya kawo shi saboda idan kun zo kuna karatu sai kuka ji labarin an ce an rusa wani masallaci a Madina bayan da an gina shi to sai ka koma a cikin alqur'ani Allah ubangiji mi ya fada akan sifar wannan masallaci din alladhina takhadhu masjidan diraran waɗanda suka riki masallaci ne wani masallaci suka gina amma sun rike shi ne diraran saboda cutarwa wa kufran da kafirci wa tafriqan bainal mu'minina da kuma rarraba kawunan tsakanin mu'minai wa irsadan da yin daku wato a zauna a yi dakaci liman haraba Allah ga wanda ya yi yaƙi da Allah wa rasulahu da manzon Allah min qablu tun kafin wannan ginin masallacin waɗannan abubuwa guda hudu su ne sifofin wannan masallacin saboda haka kaga za a ce shin ya cancanta a rushe shi ko bai cancanta ba dirar cutarwa kufran kafirci tafriqan bainal mu'minina raba kan tsakanin mu'minai irsadan liman haraba Allah dakaci dan wanda ya yaƙi Allah da manzon Allah ya zo ya fake a wajen shine dalilin da yasa aka gina wannan masallacin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna kuma wallahi za su rantsi lamun din wasu sun ce lamul ibtida ce wasu kuma sun ce lamul qasam ne koma wace ce kaga ai dan ai taukidi ne akan magana wala yahlifunna suka ce wallahi Allah yace wallahi suna yin rantsuwa suna cewa in aradna ba wani abu muka nufa ba da gina wannan masallacin illa alhusna sai abu mai kyau me abu mai kyau din cewa suka yi muna so mu gina masallaci saboda masu karamin karfi a cikin mu koko masu larura kamar marasa lafiya da masu rauni a cikin mu saboda masallacin Quba yayi nisa ga mutanen da suke nan akwai tsofaffi akwai waɗanda ba sa gani akwai wanda ba sa iya fita cikin sanyin dare ko kuma sanyin lokaci to in muka gina wannan masallacin a unguwar mu to shikenan kaga ba sai sun je ba dan haka mun yi ne dan mu kyautata alakar mu tsakanin mu da waɗannan mutane masu karamin karfi su ma su samu masallaci a kusa da su abinda suka ce kenan in aradna illa alhusna wannan abinda aka faɗa din shine alhusna din da suka ce wallahu yashhadu innahum lakathibun amma Allah ya shaida cewa waɗannan mutanen wallahi su ƙarya suke yi a cikin wannan maganar da suka yi ba haka bane ba wannan bane abinda suke nufi a abinda na gaya muku nan a baya diraran ne wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah dan haka koda sun yi rantsuwa so dubu sun ce in aradna illa alhusna in dinnan ma'anarta ma aradna ba abinda muka nufa illa alhusna sai abu mai kyau to koda sun faɗi wannan abun to ba haka bane wallahu yashhadu innahum lakathibun Allah yana shaidawa ya shaida cewa su waɗannan mutanen wallahi ƙarya suke cikin maganar da suka faɗa wancan sifofin da aka faɗa a baya su ne dalilin su a cikin haka anan za a ji shi yace alladhina takhazu masjidan amma kuma a masahib din da suke hannunku za ku ga walladhina takhazu masjidan to dama haka wannan wannan din yake shine walladhina takhadhu masjidan diraran shine inda ash-shatibi yake cewa wa amma bila wawil ladina wa dhumma fi manassasa to wannan shine abin da ke akai shine hukuncin sa wa amma nafi'u da ibnu amir su ne idan ash-shatibi yayi ramzin amma abin da yake nufi to da nafi da kuma ibnu amir
saboda haka da Nafi'u a bisa dukkanin hanyoyinsa da kuma Ibnu Amir shi ma a bisa dukkan hanyoyinsa suna karanta shi ne da allazina takhazu sai kuma na ukun su shine Abu Ja'far al-Madini idan an karasa zuwa ga qira'a 10 kamar yadda muka sani qira'o'i guda 10 in ka fadi 7 din wanda kusan akan 7 din Ash-Shatibi yayi magana akai shi yasa ma bai tabo na Abu Ja'far al-Madini ba wanda bayan sa asa akwai Abu Ja'far al-Madini akwai Yaqub al-Hadrami sannan kuma sai khalaf na 10 khalaf cikin masu a riwaya daga Hamza da khalaf da khallad to khalaf yana da qira'a tasa ta kansa shima wacce ake saka ta ta zama ta 10 to saboda haka da Abu Ja'far al-Madini a cikin waɗannan qurra'a guda 10 in an hada a cikin su in cikin sab'iyya ne da Ibnu Amir da Nafi'u su suna karanta shi da allazina haka suke karanta shi sauran qurra'u baki ɗayan su su kuma suna karanta shi da wallazina takhazu masjidan diraran kamar yadda muka gani a ciki shine yace a wa amma bila wawil lazina wa dhumma fi manassasa shi ma zai zo a wajen afaman ussisa shine sai kuma afaman assasa yawa shine sai yace ma akasrin wa bunyanuhu wila tare da kasra da kuma wajen bunyanuhu shi ma haka za a biyo shi idan ana magana akan sa saboda haka shi yasa za a ji an ce allazina mun gane qira'ar allazina Nafi'u haka yake karantawa Ibnu Amir haka yake karantawa shi kuma yanzu yana riwaya yana ja ne da riwayar qalun an Nafi'in saboda haka tunda Nafi' haka yake karantawa to allazina zai ce saboda haka da Nafi'u da Ibnu Amir da Abu Ja'far al-Madini duk suna karanta shi da allazina ne sauran qurra'u suna karanta shi da wallazina mushafin da yake hannunmu yanzu anan wanda yake hannun ɗan uwa za a ga shi kuma daga Hafsun an Asim ne saboda haka shi ma yana cikin masu cewa wallazina to sai dai ya akai menene takdir da malaman nahwu suka yi a cikin wannan maganar da allazina da kuma wallazina wasu malamai suka ce idan an ce wallazina jumlar za ta zama an yi atafin ta ne akan waɗannan mutanen da aka yi ta faɗa akai wa mimman hawlakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina wa akharuna atarafu bi dhunubihim wa akharuna murjauna li amri Allah sai aka ce kuma da kuma wallazina takhazu masjidan diraran wato an yi adafin magana ne akan tasu wasu kuma suka ce a'a wa minhum din can da aka yi ta magana wa minhum man yaqulu udalli wa la taftinni wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi wa minhum alladhina takhazu masjidan diraran to sai aka ce su kuma abinda ake nufi hadda waɗannan mutanen da suka riki wannan masallaci na dirar sai aka ce to adafi ne na magana akan su saboda haka in bisa ga haka ne kaga kenan da a maganan tare da khabarin ta take tafe kenan jumlar kenan ko kuma a ce allazina ya zama wata jumla ce sabuwa za a yi isti'nafin ta so saboda haka a wajen khabar din ta menene khabarin allazina nan da yazo ya zama mubtada wanda aka yi ibtida'i da shi to wannan ma malaman i'raf na alqur'ani sai suka tafi akan hanya guda biyu wasu suka ce khabarin shine in an ce allazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman harab Allah wa rasuluhu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakathibun to sai suka ce khabarin shine la taqum fihi abada wannan haka al-kisa'i mun sani al-kisa'i shine dai kuma kisa'in nahwu shine kisa'in qira'a in aka fade shi shi din ne yawa haka nan to shi sai yace to abinda ake nufi khabarin shine la taqum fi allazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsalan liman haraba Allah wa rasuluhu min qablu wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu shahidun innahum lakathibun la taqum fihi shine khabarin yayin da annahas a cikin malaman irabi wanda suka yi na alqur'ani
shi kuma sai yace a'a yace alladhina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la ya'rifuna in aranna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakazibun la takun fihi abadan la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an takuma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin afaman usisa bunyanuhu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khayrun amman usisa bunyanuhu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin la yazalu bunyanuhum shine khabarin saboda haka wannan allazina takhazu dinnan to shine la yazalu bunyanuhum shine khabarin allazina takhazu masjidan diraran da duk wannan muwasafat din to khabarin sa shine la yazalu bunyanuhum allazi banawri batan fi qulubihim illa an tuqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim to sai ce to wannan shine khabarin sa so kaga wannan dai mun yi magana akan maganar fasara to amma me dalilin saukar wannan ayar ita kuma ابن جرير الطبري ينا رواية دي إسناد سزوى عبد الله بن عباس رضي الله عنهما دما سورا ما لمن تفسير مسمى ما الترمذي شما يكاوش أتكين كتاب التفسير مسمى شما رواية عبد الله بن عباس دكما وطا رواية مجاهد وطا تكيس اوا ايا كانسا اكو وطا رواية ابو هريرة اكو رواية ابو سعيد الخضري دك أتكين فسر ونن آية ابن دسكتي wannan ayar ta sauka ne saboda waɗansu mutanen da suka kirkiri za su gina masallaci waɗannan mutanen da suka kirkiri za su gina masallacin nan daga cikin banu ghunmu da auf ne au ghanm bin auf waɗannan su ma ansarawa ne mutanen madina ne amma yanda al'amarin yake bari in dauki siyakin Muhammad bin Ishaq bin Yasar yana cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina kamar yanda muka sani manzon Allah ya shigo garin Madina ranar Litinin wannan Litinin din wanda ake magana akan cewa anan ne da manzon Allah ya shigo to ya fara tsayawa a wannan kabilar da aka gina masallacin Quba a nan wajen wanda masallacin Quba shine farkon masallacin da manzon Allah sallallahu alaihi kai kusan ma kana iya cewa shine farkon mashru' project din da manzon Allah yayi bayan ya baro Makka shine farkon masallacin da aka gina a musulunci saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Quba a wannan wajen ko masjidu Quba masallaci ne wanda yake da daraja yake da matsayi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan har ma manzon Allah ya fada a hadisi ya ce wanda di yayi alwala daga gidansa yazo Quba yayi sallah nafila raka'a biyu zai samu lada kamar yayi umra tare da ni saboda wannan abun da yayi saboda haka manzon Allah ya saba din ranar asabar mafi yawa ranar asabar yakan taso yayo alwala wani lokaci ya tafi a kafa wani lokaci ya biyo saman abun hawa ya tafi ya zo masjidu Quba ya zo ya salla a wajen yayi ibadar sa ya sada zumunci da waɗannan mutane wato banzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a nan Quba din tunda ya zo ranar Litinin ya zauna Litinin ya zauna Talata ya zauna Laraba ya zauna Alhamis ranar Juma'a da Hantsi sai ya bar Quba sai ya gangaro da ya tafi to shine sai yazo wannan wajen da aka gina masjidul jumu'a da suka tsaya a nan wajen suka zo yazo wucewa manzo Allah suka ce mashi ya rasulullah me zai sa ba za ka tsaya bane mu huta ka huta ya sauka aka kawo abinci aka kawo abin sha ya sha yana nan wajen sai lokacin jumu'a yayi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar jumu'a tare da su a nan wajen wannan masallacin masjidul jumu'a din shine farkon masallacin da aka yi sallar jumu'a a cikin sa to bayan nan wajen ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce ya tsaya bayan Juma'a din sannan kuma sai ya ƙara sa Madina ya shiga bayan la'asar ya isa inda masallacin sa yake so kaje yanda aka yi kenan ranar Juma'a ya ƙara su shiga amma ranar isowa baki ɗaya yankin Madina ranar Litinin yazo amma sai da ya kwana hudu a Quba Litinin da Talata da Laraba da Alhamis ranar Juma'a da safe sai ya tafi sai ya zo masjidul juma'a ya sallar juma'a ba a Quba aka yi sallar juma'an ba kuma a nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba to sannan da ya gangaro ya shigo da yamma to daga nan ne kuma sai kuma zama na al-istiqrarul akhir ya kasance ana to waɗannan mutanen banu ghunbun auf dinnan sai suna ganin cewa
ah ya za a ce wancan banu amir bin auf wadanda akai kuba a wajen su a ungos su su kuma ba su ba su samu wani abu a tare da su ba dan haka mu ma ya kamata mu gina namu masallacin to sai suka gina masallaci masjidu kuba kamar yadda nake ga mana akwai tarihin sa da yawa a ciki nan ne wannan masallaci anan wannan masallacin ne aka samu mutumin nan mai yin sallah kullun in zai yi sallah sai ya karanta tare da fatiha tare da fatiha sai ya karanta da kulhuwallahu dinna kullun in za a yi sai ya karanta da kulhuwallahu in yayi fatiha sai ya kulhuwallahu in yayi fatiha sai ya kulhuwallahu in yayi fatiha ya karanta sura ba zai gama ba sai ya kawo kulhuwallahu mutanen wajen suka ce masa mu abinda muke so da kai dole ka hakura ka dauki wannan karatun ko dai kulhuwallahu nan ka rika yin ta ita kadai ka hakura ko kuma in babu makawa to a hakura ba sai kullun an rika yin ta ba yace shi haka yake so a yi in an ga dama a bi shi sallah in ba a ga dama ba kar a bi shi su kuma suna ga shi yafi cancanta da ya bi sallah da ya ja su sallah aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Anas ibn Malik wanda ya zo a cikin sahihul bukhari shahararren hadisi da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ce sunan mutumin wai kulsum ibn al-hidmi shine wannan limamin da yake wannan sallah shine aka ce da yazo aka ga yawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace masa me yasa ba za ka yi yanda suke so ba yace ya rasulullahi ni dai haka nake jin dadin ni in dai za su bi ni sallah ni dai su bi ni a haka suka ce to me yasa ya zaman to dole sai ita kake yi yace wallahi ina son surar ne kul huwallah suratul ikhlas ce wallahi ni dai ina son ta ya rasulullah nan take manzon Allah yace masa hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna san da kake yi mata to ya shigar da kai aljanna sura dai in kana so ta alqur'ani ba ma ka ce wai kana son manzon Allah ba a ganka kana wani motsi ko kana wani yunkuri ko kana wani nishadi a tambaye ka dan me ka ce dan ina son manzon Allah ne kuma a ce aikin banza kake yi fa wannan yake yi kulhuwallahu yake karanta me yasa kake karanta ta ba dan komai bace kawai ina son ta ne ya manzon Allah yace kana son ta yace to san da kake mata kuwa ya shigar da kai aljanna hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna to wannan shi ma a masjidu kuba ne akai wannan saboda wai in ga mana cewa tarihin masjidu kuba yana da matsawar yana da matukar girma da matsayi da martaba a tarihin musulunci dan haka Allah yana kishin sa kuma ga abubuwan da ya fada na magana akan matsayin sa shine wanda masallacin da Allah yake so ka tsaya man ussisa bunyanuhu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman ussisa bunyanuhu ala shafajir fin harin ba yanda za a yi su hadu la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin wannan duk a Quba ake yin wannan saboda haka masjidu Quba wani masallaci ne mai wani irin girma da matsayi da martaba har ma akwai malaman da suke cewa idan ka ɗebe masallatai uku in dai maganar wani masallaci za a ce ne to cewa akai Quba za a ce ka ce Masjidul Haram da Masjidul Nabi sallallahu alaihi wasallama da Masjidul Aqsa sai wane zai biyo baya suka ce to in dai martaba ne to fa sai fa Quba saboda babu cikin masallatan da duk za a ce in ba waɗannan ukun ba wanda manzon Allah ya musharaka a ginin sa in ba Quba ba kuma ma wasu malamai suka ce ai dalilin da yasa sauran masallatan suka samu martaba Masjidul Haram wa ya gina shi har ya samu martaba koko daga cikin mutanen da suka gina shi koko daga cikin waɗanda suka gina shi ya ƙara samun martaba hadda Annabi Ibrahim da ɗansa wa iziyar fa Ibrahimul qawaid min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim saboda haka kenan Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da suka yi musharaka a wajen ginin ɗakin Ka'aba sai zama Masjidul Haram ya ƙara samun girma da matsayi saboda annabawa biyu sun yi musharaka da shi Masjidul Aqsa da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman su suka yi musharaka a wajen ginin sa Masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah shi ya musharaka a ginin sa haka Masjidu Quba ma manzon Allah ne ya musharaka saboda haka aka ce to babu masallacin da yake waɗannan shine na hudun masallatai uku masu alfarma to shine za a taba shi yasa zaka ji Allah yana ta wannan kwakwala ba zai bari a taba shi ba saboda yana kishin a taba nasa shine to Allah ubangiji ya gaya mana yana ce waɗannan mutane da suka hadu anan an ce su 12 ne waɗannan mutane 12 nan a malaman tafsir
sun kawo sunayensu amma a bisa sabani shi yasa sai muka ce to ba lalle bane sai an ka kawo sunayensu daga cikin su akwai sunabtal ibn al-haris akwai su wani mutum da ake ce masa mujamma ibn kharija sun kai su 12 a cikin haka amma akwai sabani akwai wadanda an sa sunayensu wanda ba a sallama a wajen hakan ba saboda an ce akwai Thalabatu ibn Abi Hatib cikin mutanen da aka ce an kawo sunayensu Thalabatu ibn Abi Hatib ya je Badar baya daga cikin wanda ya kamata a ce mutumin da ya je Badar yana cikin wannan akai so amma dai haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tambayi wani mutum wanda ya musharaka cikin wannan yace kai da me ka taimaka ne a wajen ginin wannan masallacin yace wallahi na kawo wani ginshiki ne Amirul Mu'minin yace ina maka albishir da cewa wannan ginshikin ranar tashi alkiyama shi zai zama maka wata wani abun wuya a cikin mutar jahannama yace ina ma albishir da wannan haka waɗannan mutanen su ne haka da suka gina wannan masallaci sanda za su gina shi sun yi ittifaki akwai wanda aka yanki masallacin daga cikin gidansa to amma sun gini maganar ne ko kuma fikira din sun same ta ne akan wani umarni da zancen banza da wani mutum da ake ce masa Abu Amir Rahib Abu Amir Ar-Rahib wanda daga baya manzon Allah ya sa masa suna Abu Amir Al-Fasiq fasiki Abu Amir din nan wani abun da zai baka mamaki dan kasancewa wato sha'anin Allah ba a wasa da shi da Allah ubangiji yake cewa yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi din nan Abu Amir din nan shine ya haifi Hanzalatu ibn Abi Amir wanda ake ce masa gasilul malaika au gisilul malaika shi wannan Hanzalatu din nan ibn Abi Amir an zauna za a yi an fita za a bada shelar yakin Uhudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada shelar za a yakin Uhudu ya gama kusantar iyalinsa kawai sai ya ji an ce manzon Allah zai fita Uhudu sai ya gana warbari ya shiga ya je ya wankan janaba kawai sai ya dauki kayan fadansa kawai sai ya sa sai ya shiga cikin yaki sai aka kashe shi sai ya shahada da ya shahada shine manzon Allah ya ce me ya faru ne naga Hanzalatu malaiku sun kewaye shi suna masa wanka kaji fa sahabban annabi malam malaiku ne suke mar wanka dan kar ya je da janaba aka tambaya sai matarsa take cewa ai muna tare da shi ko wanka bai yi ba yaje an ce manzon Allah ya fita sai ya gaba zai iya tsayawa ya bata lokaci wajen wankan ba kawai sai ya sa kayan yakin sa kawai ya fita to shine sai ya shahada manzo Allah ya ce ashe shine dalilin da yasa to shi kuma wannan dan wannan Abu Amir din ne wannan Abu Amir al-Fasiq din nan da muke magana akai kajifa Abu Amir Rahib rahibi ne ya je yayi ilimin addini irin na nasara yayi karance-karancen littafi ya tara ilimi iliminsa ya zame masa hijabi ya fara tara mutane waɗanda yake kira zuwa ga wani san zuciyarsa a cikin haka ba a farga ba sai ga manzon Allah ya zo ka san akwai abubuwa da yawa wanda an yi wannan akai ai ina ce Ubadatu ibn Samit ma ya ce ai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kafin zuwan manzon Allah an taro ana shirin za a nada shi sarki na wannan kwarin ana cikin haka kawai sai ga manzon Allah ya shigo garin Madina magana ta kare komai ya watse kuma duk wani shiri in ba na Allah ba yanzu kan kuma ya tarwatsa shikenan aka watse shine shi kuma dalilin munafircin sa shi kuma Abu Amir Rahib yana tare da mutane shi ma ya tara jama'ar sa da yawa ana bin sa sai ga manzon Allah ya bayyana a Madina amma shi ma ba an sare ne to da yazo ya zauna a Madina cikin maganganun da ya fada an ce ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani yakin da zaka yi a yanda ya fada yace duk wani yakin da zaka yi to ka sani a fadar sa yace duk wani yakin da manzon Allah zai yi to manzon Allah ya sani cewa shi Abu Amir sai yayi hadin gwiwa da musharaka da taimako a wajen ayaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yayi kiran sa zuwa ga addinin musulunci amma yaki saboda haka karan farko yana tunanin cewa ga dai jama'arsa sun tarwatse kowa ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu sauran jama'a tare da shi wannan abu ya sa mai tsaya masa a rai na biyu ya tafi yaje yana ta kokarin ya ga ya za a yi ziga
aka zo aka yi Badar a shekara ta biyu manzon Allah ya ci galaba a kansu. Bayan an yi Badar, Abu Amir Rahib ya kama hanya ya tafi Makka, ya je ya samu Quraishawa ya ci gaba da zuga su akan daukar fansa har suka yadda suka fito Uhudu. Aka ce a Uhudu yana daga cikin mutanen da suka rinka yin rami a hanyar da ya san manzon Allah zai bi, wanda har ma an ce wannan matsalar da aka samu ta rotsin da manzon Allah ya samu sakamakon fadawar sa ne a cikin ɗaya daga cikin ramun da Abu Rahib, Abu Amir Ar-Rahib ya tona akan hanyarsa. Dan kusan matsiyaciyar fikira ce akan ginin Masjidul Dirar, shi sa nake dauko mana shi tun daga tushe. Kana jin wannan maganar? Abu Amir aka zo aka yakin Uhudu yana tunanin cewa za a karya shauka din musulmai, amma a ƙarshe dai akiba din ta koma lil muttaqin. Aka zo aka bar wannan. An yi Uhudu a shekara ta uku, an yi Badar a shekara ta biyu daga hijira, an yi Uhudu a shekara ta uku ko daga nan bai haƙura ba. Yaje aka yi haɗin gwiwa da shi, aka ce za a je a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne yaje yayi kutu-kutu. Aka fito aka yi Ghazwatul Khandaq, wacce ake cewa Ghazwatul Ahzab, ita kuma an yi ta ta shekara ta biyar daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abu Amir Rahib dai shi ne kuma ya zugo waɗannan ƙabilun da suka zo wajen tahazzub ɗin da za su yaƙi annabi a Khandaq har wa yau. Don kusan yanda kowaye shi Abu Amir Rahib. Hakanan bayan an yi wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya je ya fatu Makka. Nan ma ba a samu nasara ba ai, tunda a shekara ta biyar. A hakanan daga nan wajen sai kuma ya bar Madina. To da ya bar Madina ya tafi kuma yana ta kutun-kutun yanda za a yi, ya koma Sham. Da ya je Sham zaman ya gagare shi, ya taho sai ya samu labarin manzon Allah ya je ya yi fatu Makka a shekara ta takwas daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan an yi fatuhu Makka a cikin Ramadan, an kare kuma takwas ga watan Shawwal na wannan shekara ta takwas daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce goma ga watan Shawwal, sai aka je aka yi Hunain. Kuma har wa yau Abu Amir Rahib shine ya je ya hadu da Hawazin da Saqib da ƙabilun da suka zo za su yaƙi manzon Allah a Hunaini, kuma da shi aka yi haɗin baki, kuma aka zo aka yaƙi manzon Allah a Hunaini. Kuma ka ji wannan maganar ko? To aka ganin ma ba a samu nasara ba, bai dawo Madina ba daga nan wajen, sai ya wuce sai ya kama hanya sai ya tafi Rum. Ya je can wajen Rum ya ce zai je wajen Kaisar, amma nan sai ya aiko wa mutane a nan Madina cewa ku yi ƙoƙari ku gina masallaci, tunda da abin da kadai za ku iya yaudarar Annabi Muhammadu kenan. Ku ce za ku gina masallaci, dan in muka ce za mu yi wani santa ko za mu yi wani gini ba yanda za a yi a bar mu, amma mu ce masa masallaci za ku gina. Ku ce za ku gina masallaci saboda nisan da Quba yake, dan unguwanni ne daya, saboda nisan da Quba yake da inda kuke, za ku samu masu rauni da waɗanda suke da larura da kuma saboda sanyi da sauran ruwa da tabo, sai ku rika yin sallar ku a nan wajen, ku gaya masa kuma ku yi mana rantsuwa, ku ce ku ba abinda kuke so sai a gyara da kuma kyautatawa. Saboda haka ku je ku yi kokari ku gina wannan masallacin, in kun gama ku ce mar ya zo ya bude muku. Aka gina masallaci, aka gama aikin sa, an gama komai, suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai aka yi sa'a daidai wannan lokacin, manzon Allah shi kuma zai tafi Tabuka. Tabuka kuma ai in bamu manta ba an yi ta ne a shekara ta tara daga cikin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga kenan shekara takwas din can daga sai da shekara ta takwas tunda manzon Allah ya zo Madina, duk shekara sai ya samu kullin da zai yi wa manzon Allah. In na yaki ne to da shi za a yi yakin. A shekara ta takwas da aka yi Hunain, to daga nan ya balle ya tafi ya je can, ya ce musu in kun gina masallacin ni kuma ina can ina tunzura Kaisar, zai taho da runduna ya bani runduna mai ƙarfi mai iya fada mai kayan yaƙi, mu zo har Madina mu fitar da Muhammadu da shi da jama'arsa, ku kuma ku zo a kafa daula
wacce za a yi addinin gaskiya a ciki ba wannan abun na shirme ba saboda haka ku je ku gina wannan abun kuma ku ce yazo ya bude muku masallaci to ka ji dalilin gina masjidi dirar din da Allah ya fada to yanzu Allah ya yi gaskiya cikin maganar da ya fada kenan ka gani wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha ba wanda yake Allah gaskiyar zance so ka ji yanda aka gina shi suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma lokacin yayi shirya zai tafi Tabuka sai ce to yanzu dai ni ina kan hanyar tafiya dan haka yanzu ya kamata in maida hankali na a wajen tafiya amma in Allah ya yarda idan na dawo zan zo in bude muku wannan masallacin manzon Allah ya kama hanya ya tafi nan suka gama ginin masallaci aka shirya an tsara ana shirin za a yi shine Allah ubangiji yake cewa ittakazu masjidan diraran cutarwa malamai suka ce malaman luga suka ce dirar in aka ce dirar aka ce darar akwai bambanci ko babu bambanci hadisin abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu ya fada ya ce la darara wala dirara manzon Allah yana fada wa man darra darrahu Allah wa man shaqqa shaqqa Allah alai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu cine abinda Hausa suke cewa babu cutarwa wato ba darar wasu suka ce cutar da idan ka yi ta kai za ta amfane ka amma za ta cutar da wani wanda ka nufi cutar da shi shine darar shi ko dirar aka ce kai kanka ba zai amfane ka ba kuma zai cutar da waninka amma dararu shi kai akwai amfani a wajenka kuma akwai cutarwa ga wani dirar kuma kai ma ba amfani a wajenka kuma zai cutar da wani to sai yasa sai Allah subhanahu wataala da yake alqur'ani gwanintar zance ta kare baki dai a cikin sa shine sai kawo dirar din su ma cutar da su zai alladhina takhazu masjidan diraran abubuwa hudu dirar cutarwa wa kufran a ya za a ce masjid kuma a ce kufur masallaci kuma akwai kafirci suka ce dan me yasa wannan kafircin ya shigo aka ce dalili sun kafirce da cewa masjid Quba yana da wata alfarma wacce za a kiyaye ta sun kafirce akan cewa masjidun nabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata alfarma to wannan musu na alfarmar Quba da musu na alfarmar masallacin annabi shine ya haifar musu da kafirci wanda Allah ya tabbatar da shi akan kufran din da yace dirar kuma cutarwa sun yi ne dan su cutar da mutanen masjid Quba su kore mutane daga barin zuwa masallacin Quba a zo masallacin su kaga wannan ci ma ya faru a gare su kufran sai wa tafriqan bainal mu'minin da darba tsakanin mu'minai mu'minai ne suke zuwa su yi sallah a nan wajen sai suka ce ga masallacin da yafi kusa da ku ba sai ku zauna ba a wajen ku yi sallah kaga ba sai sun je can ba kuma wannan masallacin an yi shi ne ba akan tsoron Allah ba ba sabanin wancan wanda aka yi shi hadda manzon Allah a cikin ginin masallacin arewar tsoron Allah kenan to saboda haka sai zama suna ciki sai irsadan liman haraballahu wa rasuluhu daku an ce irsad ainihin sa dakaci amma wasu suka ce kana iya cewa rasattuhu bil khairi koko kace wa arsadtuhu ala sharri sai wasu suka ce abinda ake nufi kenan wasu kuma suka ce a duk ma'anarsa ɗaya ne wasu kuma suka ce in an ce al-irsad ana dakaci amma tare da kulle mummunar niyya a zuciyar mutumin da yake dakacin to shi yasa sai a ce irsad irsadan dakaci ne liman haraballaha ga wanda ya yaki Allah waye ya yaki Allah kaisar din can da kuma abu amirin rahib wanda muka kawo kissarsa min qablu da Allah ya faɗi wannan min qablu tun gabanin yaushe tun kafin a fara ginin masallacin Quba ma yana nan akan kiyayya da Allah da Allah madaukin sarki da kiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to da ya faɗi waɗannan abubuwa guda hudu diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasuluhu min qabl sai Allah ya tashi maida masa shi ma sai maida masa da abubuwa guda hudu shine inda yake cewa afaman usisa bunyanuhu ala taqwa minallahi waridwanin khairun amman usisa bunyanuhu ala shafa jurufin harin
fanhara bihi fi nar jahannam shi ma sai ya mada amsa da abubuwa guda hudu wanda in mun zo fasarar su su ma za a ji irin maganganun da akai magana akai so wannan Abu Amir Rahib shine ya kirkiri su gina wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to tunda mun tabo akan maganar ginin masallacin kuma na kamar lokacin tsayawar mu yayi a gurguje bayan manzon Allah ya dawo daga Tabuka yana ya dawo akan hanyar sa ta dawowa yana daidai wani waje da ake ce masa Batnu Awan siyakin Muhammad bin Ishaq bin Yasar kar amanta sai ya taho da shi sai da aka zo daidai wannan wajen sai suka taso suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen su wakilan su suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi ya Rasulullah maganar nan ta bude masallacin mu yace eh muna nan akai har ma an ce manzon Allah bayan ya iso gida yayi shiri yayi tanadi yayi shirin zai fita sai Jibrilu aka ce a wannan Batnu Awan din Awadi Awan anan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jibrilu ya zo masa ya bashi labari da hakikanin ainihin manufar Masjidu Dirar din da aka gina saboda haka Allah Ubangiji ya saukar da wannan abu menene abin da Allah ya saukar a ciki shine in mun dauki ayar a gurguje inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fadi allazina takhazu masjidan dirarun wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakazibun to ga inda Allah ya fara la takum fihi abadan la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqu an takuma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin afaman usisa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwanin khayrun amman usisa bunyanuhu ala shafajuru fin harin fanhara bihi fi nar jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin la yazalu bunyanuhum alladhi banaw batan fi qulubihim illa an tuqatta qulubuhum wallahu alimun hakim wadannan ayoyi guda uku sune Allah ya saukarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ma yayin shirin zuwa anan wajen to sai manzon Allah ya ce to me ya kamata a yi sai aka ce a rushe wannan masallacin to sai manzon Allah ya sa aka samu Malik ibn Dukhsham au Malik ibn Dukhsham shi aka sa aka ce ya jagoranci wannan tawagar akwai suma'an a tare da su akwai wanda suka ce ma akwai Wahshi ibn Harb wanda ya kashi Sayyidina Hamza suka hadu dai aka hadu aka je aka sawa masallacin wuta aka rushe shi wanda har Jabir bin Abdullah yana magana a riwayar da Muslim yayi yake cewa ni a zamanin manzon Allah har bayan da an rushe wannan masallacin in ka zo wucewa sai ka rika ganin hayaki yana fitowa daga wajen to amma dai a takaice an rushe masallacin wannan dirar din zamu je aya ta gaba to alhamdulillah akwai magana alhamdulillah Allah ya saka da alheri shabbani da tunanin shabbani Allah ya saka da alheri da kuma kana bada da tambaya kuma ga shi ne mai zaman kanshi shi ya saka da alheri Allah ya ke tambaya dan ban shi sakarun ruwa da karaba da kuma dariqa a wajen kowau Na'am to alhamdulillah wannan wani lalle kan wani darasi ne na qira'a ba mamaki wata kila ko wannan to bari dai mu dan yi muhawala abinda muka sani a cikin wannan abun shine shi a ka'ida in an ce qira'a to akwai waɗansu mutane guda bakwai kamar yanda muka yi magana akai mutane guda bakwai din nan su ake ce musu al-qurra'us sab'a akwai Nafi'u akwai ibnu kathir akwai abu amr akwai ibnu amir kaga hudu kenan sannan sai akwai asim akwai hamzatu akwai alkisai wadannan guda bakwai din nan sune qurra'us sab'a wanda na yanzu da zo a cikin bayani na nace an kara da abu ja'far al-madni da kuma yaqub al-hadrami da kuma khalaf al-ashir wadannan guda goma akai wannan akwai ma masu cewa 14 akwai qurra guda 14 amma dai waɗannan goman sune suka fi shahara to in an ce qira'a abinda aka jingina a bisa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda 10 nan ko bakwai din saboda haka ba daidai bane ka ji wani sai ka ji mutun yana faɗa yana cewa wai ai da qira'ar warshi yake ba haka ake cewa ba a'a da qira'ar Nafi'u ake cewa riwayar warshi haka ake cewa sai ka ji mutun ya ce amma shi ai da yake da qira'ar Hafs yake yi to wanda yake fadar wannan maganar yana nuna maka bai san yanda ake cewa ba cewa ake riwayar Hafs a bisa qira'ar Asim saboda haka qira'a sai waɗannan qurra'u guda bakwai din nan
kowa sai zama yana da masu riwaya a wajensa guda biyu. Waɗannan masu riwaya guda biyu nan bari in ɗauki Nafi'u. Nafi' yana da masu riwaya guda biyu a wajensa, shine akwai Qalun akwai Warsh. Saboda haka sai ka ce riwayar Warsh a bisa ƙira'ar Nafi'u, ko ka ce riwayar Qalun a bisa ƙira'ar Nafi'u. To sai na uku, saboda haka ƙira'a ita ce ainihin ƙoƙuwan karatun, riwaya ita ce riwayar hanya a riwayar da aka bi a ciki aka yi. To amma sai a ce riwayar Warshu a bisa ƙira'an Nafi'u ta wajen hanyar Al-Azraq. To shi kuma tariƙa ta wanda ya ruwaici maganar ko aka naƙalto ta daga wannan riwayar ta Warshu ɗin ne. Misali a Warshu a bisa hanyoyinsa za ka ji ana magana ana cewa hanyoyin da Warshu yake bi a cikin yanayin ada'insa, za ka ji cewa sai a ce akwai ƙasrul badal, akwai tawassutul badal, akwai tulul badal. Sai a ce akwai ƙasrul badali ma'al fathi. In an yi ƙasrul badal fataha kawai ake yi, za ka ce la'ala sabbih isma rabbika la'ala, kana yin ƙasrul badal. Akwai tawassutul badal, shi kuma sai aka ce masa ma'at taqlil. In ka yi tawassut to za ka yi taqlil, shi ne in ka zo za ka ce sabbih isma rabbika la'ala, baka ce la'ala ba, baka ce la'ale ba, sai dai ka ce la'ala. Haka shi ake cewa taqlil. Tawassutul badal ma'at taqlil kadai, qasrul badal ma'al fathi, sai tulul badal shi kuma ma'at taqlil wa ma'al fathi. Kaga hanya hudu kenan. In kana tulul badal za ka iya yin taqlil ka ce la'ala, koko ka ce fataha ka ce la'ala. Saboda haka sai ka ce qasrul badal ma'al fathi, tawassutul badal ma'al taqlil, tulul badal ma'al fathi wa ma'al taqlil. Haka ake yin sa kenan a ciki. To wannan hanyar sai ka ce to a hanyar riwayar Warsh da a bisa ƙira'ar Nafi'u amma ta hanyar Azraq ko Asfahani. To wannan hanyar, wannan hanyar Azraq ɗin, to wannan shi da ake cewa tariq, hanyar da za a bi a yi riwayar Warshu ɗin. Idan mutum yana riwayar Warshu da wata hanya, Azraq ko Asfahani ko wata hanyar, to wannan shi ne tariq ɗin. Saboda haka a taƙaice tariƙa ita ce hanyar da aka bi aka ruwaici riwayar Warshu, riwaya ita ce hanyar da aka bi aka naƙalci ƙira'an Nafi'u. Saboda haka ƙira'a ta Nafi'u, riwaya ta Warshu, tariƙ kuma ta su Al-Azraq da su Al-Asbahani. Wallahu ta'ala ala. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم الالباب. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اكسب لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا باسمائنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا, واجعل الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته, ولا هما الا فرجته, ولا دينا الا قضيته, ولا مريدا الا شفيته, ولا فقيرا الا اغنيته, ولا طالبا الا علمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخره هي لك ريدا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب